She is calm. Da Hausa yana nufin menene? Da Hausa yana nufin tana da nutsuwa. So she is calm yana nufin tana da nutsuwa. Okay, bari mu je na biyu. Idan aka ce like I cut ties with you yana nufin mene? Wannan shi yana nufin ba ruwana da kai ko kuma ba ruwana da ke. Okay, idan mutum da turanci ce I cut ties with you ya kamata ya zama ba ruwana da kai ko kuma ba ruwana da ke. Okay, alright. To kaman misali sai aka ce meet me at the park, me hakan yake nufi? Hakan yana nufin ka same ni a park. Okay, ka same ni a park. To amma Malam Yusuf, wannan kalma na park din nan wai menene wannan kalma na park din? Kalma na park wato shi da aka samu shi ana nufin ina gurin da ake shiga mota shi ana kiran shi da park. Okay. Ko kuma gurin da ake ajiye mota shi ma ana kiran shi da park. Okay. Ko kuma ina irin inda ake zuwa a dan zauna akwai bishiyoyi a gurin kuma yara sukan iya zuwa su yi wasa a gurin. Shi ma ana iya kiran shi da park. Alright, okay. So inda ake ajiye motoci ana kiran shi da park, kuma inda akwai bishiyoyi ana dan zama a ƙarƙashin bishiyoyin ana dan hutawa kuma yara sukan iya wasa a gurin ma shi ma ana kiran shi da park kenan. Masha Allah. Alright. To idan mutum ya ce I love ice cream me haka yake nufi? Wannan yana nufin ina son ice cream. Masha Allah, ma'ana mutum yana son ice cream. That means yana so ya sha ice cream kenan. Wannan shine zo da mu koyi turanci, ni dan uwa Aliyu Rilwanu. Ka taya mu liking wannan bidiyon kuma ku following wannan page saboda samun content na koyon turanci. Sai mu sake haduwa a karatu na gaba. Bye bye.